Imam Mahdi Sayyidi kai da Masihu yaushe ne za ku iso imam zalunci yayyawa ana karkashe al'umma janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi ya rabbi ubangiji gwani kai mini lamuni yau ma za na yi batu akan kausu zamani to ko na rabbi ko da yauce ka kula da ni domin darajar batulu ummina mai isa janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi kira da aminci rabbi kun khairul anbiya ya'yansa Ali da Fatima ai ma'asumiya nasa da Hassan Husaini har karshen ausiya ka'in Mahdi daganar ji su mu gaida shi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi kan fodiye alkumaini tilas zan gaida ku tijani da jiyali da inyas ayaba muku ya shiga uku kwarai kowa ya ja da ku Allah na san ku kun tara dubun isa ya zaki-zaki shugaban mu labbai ka mujaddidi wato mana shi ilahi dan qa'imu mahadi ajil bi zuhuri shehi turi ya wahidi ya kufi ya haya kazinna Allah da fami shi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi assalamu alaiki zamzami ya Fatima yau zan yi batu na ɗanki Aishak Ibrahima kuma babu sani karan asan nan ba hikima roƙo na sai yi dari kamin na fito da shi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi Malam Ibrahimu al-zaki-zaki shugaba yau malum ma na duniya ban ga kamar shi ba yayo koyi da anbiya ko ba ku san su ba ko batin yau ba mun ji fodiyo yayi furushi janar ya kashe zaki-zaki Allahu ya tada shi aikin da imamu zaki-zaki ke yi wa rabbana wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi Usman Fodi cikin kitabul bushra yace da akwai wani malami da zai zo za yayi fishi shi din fa mujaddidi ne mai girma har yace zai sha bamban da maluman zamani na shi al'umma kuma za a kira shi sharafuddini
mace batu sai ya yi da shi. Shi din babban mataimakan mahadi ne kuji, ba ni na faɗa ba godiye ne ya faɗa kuji. Zai ɗaukaka addini kwarai zai masa agaji, amma zai sha wuya a hannun 'ya'yan fashi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace batu sai ya yi da shi. Zai bayyana sanda al'umma ta musulmi su kai, barci kan dinu ko an taɓa su kawar da kai. Turawa lokacin suke juya mutane kai, hatta Kur'ani ba abin dokoki na shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace batu sai ya yi da shi. Malumma sun bi masu mulki don su sha miya, sun san addini maluma sun rufe gaskiya. Su da sarakai su danne talakawa kungiya, ba mai da'awa ta kirki ko mai yari kishi. Zalunci da danniya a yayin za su yi fishi, shi zai zo ya yi kira ga al'umma sai ya ce, dukan ku zo mu bauta Allah. Usman ya ce, daga fara kiransa za a yi burin kau da shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace batu sai ya yi da shi. Malumma za su ce batacce ne al'umma, ku kwasara kai su ce ya raina hukuma. Turawa su rinka sharrikan shi Ibrahima, kowa burinsa a cikinsu a kawar da shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace batu sai ya yi da shi. Dan fodiyo bai tsaya banan sai da ya bayyana, zalunci wanda za a wa gausu zamanuna. Malumma za su ja da shi duka a ko'ina, kuma za su hana wa al'umma jin magana ta shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace batu sai ya yi da shi. Za a dirar mai a karkashe mai jama'a kuji, kuma zai sha wahala ba mai yi masa agaji. Su masu nufin su kau da shi har sai sun gaji, karce kuma nasara tana nan hannu da shi. Shehu ya ce duniya a sannan za ta rikice, al'amura za su dagule ba mafita ya ce, har sai jama'a da kansu sun bar shece kuce, sun ɗau bai'ar su dukani sun miƙa mishi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana,
kafa addini in ji fodiyo ya yan uwa. To wai yau me muke jira ne ya yan uwa? Gashi yana yin kiran mu ko muna ja da shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. Amma kan tabbatar addini dan jira, an ce sai an ɗebe tsammanin nasara, dan makiya za su ga kamar suke da nasara. Ƙarshe Allah ya kau da su, shi ya tsaya mishi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. Wannan ta samu duk abin da aka yi wa imam, kullum nasara muke gani kurkusa al'umma. Dan jarabawa ka'ida ke ba a Islam, mai yin da'awa ta gaske sai an shuta mishi. Nabi Muhammadu baban Fatima, an fasa kai nai an ka korai a garin suma. Na san kuma ba ku shakka dukkanin al'umma, domin sa ilahi yayi komai an ja da shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. Yadda an kai wa nabiyu yau an kawa zaki-zaki, malum ma hasada suke wa al-zaki-zaki. Sun san komai akan batun malam zaki-zaki, burin duniya ya sa suke yin gaba da shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. Inan zana tsaya wata ran zan dora gaba, karshe janaral firi al-zaki-zaki shugaba. Ladan wakar da nai ka bai wa shahidanmu ba, domin darajar su karfafe mu a biya ta shi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. Salamu alaika ya nabiyun mujin kubura, ali salamu alaika ya angon zahara, sai dai li shababi jannati ya'yan zahara. Assalamu alaiki salsabila ummar mushi. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi. Aikin da imamun zaki-zaki ke yi wa rabbana, wallahi ba zai mace ba sai ya yi da shi. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا قمني وقائدنا زكتك وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كل وليك على حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك دوءا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Yanar ya kashe zaki-zaki, Allahu ya tada shi.